Yau ma dai kamar yadda aka saba ba za mu gaji ba wajen kawo muku da fina-finan da muka saba kawo muku. A wannan karkashin bidiyon na mun kawo muku tarihin Sayyidina Umar kashi na 8. Sannan kuma kamar yadda kuka saba downloading nashi za ku shiga ta wannan method ɗin da kuke downloading nashi ku ci gaba da downloading nashi ku sauke a wayoyinku domin kallo. Sannan kar ku manta akwai website namu za ku iya shiga, akwai telegram namu za ku iya join domin samun sababbin update akan wannan channel din mai suna Indian Hausa TV. A duk sanda muka daura sabon abu za ku iya kallon shi kai tsaye ta hanyar yi muna subscribing da join in social media group namu na telegram. Sannan kuma kar ku manta website namu shine in www.indiahausatv.tk. idan ka shiga duka samu wani film da muka taba posting daga farkon bude channel din har zuwa yau, har zuwa wannan film da kake kallo yanzu. Sannan kuma idan ba ku manta ba shekaran jiya mun kawo muku kashi na 8, haka zalika duk bayan kwana ɗaya biyu mun dauki alƙawarin za mu ci gaba da kawo muku wannan shirin mai dogon zango. Sannan ina so ku sani shiri ne wanda ba wani dogon zango bane da shi sosai, iya kwaya 31 ne kare. Idan har muka kawo iya wannan adadin episode din da ake bukata to shirin ya kare gaba ɗaya. Sannan kuma in Allah da sannu hankali duk zamu ga mun yi aiki da hazaka da kokarin mu muga cewa mun samar muku da wannan bidiyoyin a kankanin lokaci idan Allah ya yarda. Sannan kuma kar ku manta ku ci gaba da subscribing din wannan channel mai suna Indian Hausa TV. A yayin da za ku karfafa mana gwiwa wajen kawo muku sababbin fina-finai, yin hakan ne kaɗai zai sa ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Rashin yin subscribing da liking da comment yakan iya kashe mana ƙarfin gwiwa, saboda za mu fuskanci cewa kamar masoya ba sa jin daɗin wannan bidiyon da muke kawowa. Duk da dai bidiyo ne wanda ya shafi tarihin musulunci da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.